wato yadda ake ciki steps nan guda 9, ko da yake kana buƙatar ka cika steps from step 1, step 2, step 3, step 4, step 5 zuwa step 6, sannan a baka step 7 wato abin da ya shafi KYC. So daga lokacin da ka yi submitting din KYC za a ba aka yi approving, to za ka ga step 8 ai ma approving, step 9 kuma shine abin da ya shafi migration. Don haka ku biyo ni a cikin wannan bidiyon domin ganin yadda ake ciki wannan abubuwan. Da farko za ka fara danna wannan wurin mai yanka uku kamar yadda kuke gani. Bayan ka danna shi sai kuma ka danna wannan wurin da aka rubuta mainnet. So bayan ka danna wannan wurin da aka rubuta mainnet sai ka dawo ka sake danna wannan wurin da aka rubuta ainihin wato mainnet checklist. Bayan ka danna wannan mainnet checklist, so kamar yadda kuke gani ga wasu steps nan, gashi nan step 1, step 2, ga sunan kuna gani 3 gashi nan. To ana buƙatar gaba ɗaya su kasance sun yi kala kamar wannan, kowanne step dole sai sun yi kala kamar wannan har zuwa step ɗin ƙarshe na migration. Don haka ku biyo ni a cikin wannan bidiyon don ganin yadda za a cika waɗannan abubuwan. To da farko muna buƙatar mu fara cika wannan step ɗin na downloading ɗin file browser, sannan kuma mu yi creating wato file wallet, sannan mu zo mu yi confirming. Haka za mu ci gaba da cika. Don haka za mu fara bin ainihin wannan wurin ne, mun yi back, yanzu za mu shiga, za mu ƙara yin back, sai mu sake danna wannan wurin kamar yadda kuke gani. Bayan mun danna shi za mu danna wannan wurin da aka rubuta file browser. So wannan file browser bayan ka bude shi kamar haka sai ka danna wannan sign into file browser. So idan ka danna wannan wurin da kuke gani zai kai ka cikin ainihin file browser. To idan ya kai ka cikin file browser, ko da ce kana amfani da super colon ko wani abu, to ko ma file din wake ciki, to file din da ka shiga ta file browser zuwa wannan file din da ka shiga zuwa file browser zai kasance shi zai linkin da wannan file browser a wannan lokacin. Kamar yadda kuke gani already akwai ainihin file din wani a cikin file browser din, amma yanzu tunda mun biyo ta wani file zuwa wannan file browser din, shikenan ya kasance yanzu wannan da shi ya linkin. Don haka bayan ka shigo next step abin da za ka yi shine mun riga mun yi, wato da za mu koma cikin wancan za ku ga yayi kala. So amma yanzu za mu yi creating wallet, don haka za mu danna wallet. So kamar yadda kuke gani bayan ka danna wannan wallet din, abin da kake buƙatar ka yi bayan ka danna wannan wallet din shine za ka yi ainihin yawwa. Don haka kamar yadda muke gani za ka danna ainihin wallet. So bayan ka danna wallet zai buɗe ma kamar haka. So daga nan kuma sai ka danna wannan wurin da aka rubuta generate wallet, sannan ba a buƙatar ka koma, gashi na za ku ga an ce ma'ana wato do not press back button until you finish the whole process. Yawwa, so ba buƙatar kai baya. Yawwa ka danna. So yanzu kamar yadda muke gani za mu ainihin copy. Yawwa ga ainihin abin kuna gani wanda shine pass president. Don haka za mu yi copying. Yawwa kamar yadda muke gani za mu yi copying. So zan iya sa fingerprint ina, amma dai ba zan sa ba, na buƙatar sai na sa. So daga nan za mu yi minimizing, mu sake komawa cikin ainihin wannan wallet din. Yawwa sai mu yi back. Bayan mu yi back sai mu sake komawa ainihin cikin mainnet checklist. So kamar yadda kuke gani yanzu za ku ga wannan yayi kala. To bayan wannan yayi kala, shi ma wannan na biyun za ku ga yayi kala. Saboda me? Saboda mun riga mu yi creating passphrase. Don haka yanzu muna buƙatar mu je ga na uku nan, wato domin confirming. Yawwa don haka za mu sa ainihin wannan passphrase din kamar yadda muke gani domin mu yi confirming. So bayan ka sa ka yi confirming kamar haka sai ka yi back. Yawwa sai ka yi back. So yanzu kun ga mun cika step 1, step 2, step 3, sai kuma step 4 wato shine lock off. So kamar yadda muke gani lock off in zan bashi misali nake yi, zan bashi kamar wannan percentage din. Zan yi mana bayanin amfanin lock off wani lokaci insha Allah. So yanzu kun ga mun yi lock off, don haka sai mu sake yiwa ba. So za ku ga shi ma step 4 ya riga ya cika. Step 5 already an riga an yi shi. Bari na muku yadda za ku yi step 5. Wato step 5 shi yadda za ku yi shi kaman wannan wurin. Bari ba ku misali da wannan account din. Yawwa wannan step 5 din. Idan ka danna wannan step 5 din za a nuna ma waɗannan abubuwan guda biyu, na farko Facebook da kuma phone number. So idan phone number ɗinka tana nan, to ka tabbatar akwai kuɗi ciki. Don haka yanzu za mu danna phone number domin ganin yadda abin zai kasance. Idan ka danna phone number ɗinka kamar haka, idan har manually maybe sim ɗinka baya cikin ainihin number wayanka, ainihin wayanka babban wayanka, sai ka danna wannan wurin, wato wannan kenan, wannan manual instructions. So bayan ka danna sai ka ɗauki ainihin wannan code ɗin, ka ɗauki wannan nambobin kamar yadda muke gani.
yawwa za ka ɗauki wannan numbers ɗin, waɗannan nambobin 0361 sai ka je ka tura ma wannan number mai plus 16 ɗin ga 50 ta USA kenan. To daga nan idan ka tura kawai sai ka dawo ka danna wannan wurin da aka rubuta I have sent. Daga nan kana yiwa back za ka ga kana danna I have sent ɗin nan za ka ga number wurin ya yi verifying. Yawa wannan shine mataki na farko. Idan kuma ya kasance maybe gila kana abun nan line yana cikin wayan, to shine za ka danna wannan start ɗin. Don haka bari mu danna shi ko gani. Gani zai nuna mana open sims. Yawa sai mu zaɓi ainihin wannan wurin. So kun ga yanzu da misali da a ce line ke ciki, da ina tura message ɗin nan ya tahi, da na yi minimizing, ina yin minimizing kamar haka, ina dawowa nan to abin zai buɗe. So amma yanzu za mu dawo baya. Yawa za mu dawo baya, za mu sake shiga shi kuma na Facebook gashi nan kamar yadda kuke gani. Idan ka shiga Facebook kana dannawa shikenan zai inda Facebook za ka yi verifying kenan. To za ku ga wannan matakin na 6 ya yi verifying. So don haka bari mu sake komawa cikin account ɗinmu tunda an riga an yi verifying ɗin shi. Don haka yanzu za mu shiga wannan mataki na 6 wannan step 6 kenan. To idan muka danna step 6 kun ga sun rubuta muna wato you need to wait for 24 hours. To dole sai after 24 hours sannan za mu zo mu yi wannan acknowledging din, zan gwada mana amfani shi. Dole sai ka sa ainihin passport din nan sannan za a tura ma ainihin file ɗinka wanda za ka amfana da shi ko da ka yi KYC an yi accepted. To daga nan kuma sai abin da ya shafi wannan KYC din. So wannan shine. Don haka wannan shine matakin da za ku bi domin cika wannan ainihin procedure din. Allah ya samu dace, ina muku fatan alkhairi. Yawa so kamar yadda muka ce wannan same acknowledge to receive tokens sai after 24 hours. So yanzu mun kai after 24 hours don haka za mu danna shi. So bayan mun danna shi kamar haka yadda kuke gani, za ka yi scrolling ka zo ƙasa gaba ɗaya. So bayan ka zo gaba ɗaya sai ka sa I accept. So sai ka yi pasting ɗin passphrase ɗinka kamar yadda kuke gani. Gashi wannan mun yi pasting sai mu yi sign. So kun ga sun ce mana this passphrase is invalid. Gashi nan incorrect wallet phrase, try again with the wallet phrase you confirm in 3 steps. Wato wannan ba shi bane, don haka yanzu dole sai mun sake generating wani. So immediately muka sake generating din wani, muka zo muka sanya shi a wannan wurin. So definitely wannan wurin shi ma zai zo ya kala kamar yadda sauran suka yi. Daga nan sai dai mu jira KYC kawai. Ina fatar mun gane, daga nan sai dai mu jira KYC kawai. So Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara, Allah ya samu dace, ina muku fatan alheri.